kusa da ke a zahiri a baɗi ina tare da ke, kuma banda abinci ba na ce zan zo da magariba ba. To da magariban za ka da wuri? A sosai ma kuwa, kar ki damu, ai ko da yaushe ina tare da ke, ni dai kawai fata na ki tanadan min hira masu daɗi. Allah kuwa. Ba matsala, na samu. To shi kenan, sai an jima sai na zo da magariba, ki gaida mutan gida.